Ya naga to bai zo ba. Ma gaskiya dai baba to me ya zaunar da shi? To ai sai na zauna a nan gurin yau ba zai yi a ce kowa yana aure ni ba zan ba. Ai ba yi bane. Ce ya zo. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya kwana baba. Ya gida. Ya kowa da kowa. Ya iyalan. Wallahi baba muna ta jiran ku. Wallahi. Ya ake cikin. Wallahi baba wai da aure nake so ne wallahi zan dan yi. Aure yaro. Na dan tara ne nake so zan dan abun nan ka san dai sharɗan aure lamarin rayuwa. Insha Allah na sani. Yawwa ka san sharɗan aure. Akwai wani malami ma a wannan lokacin yana magana akan aure. A tukunna mana mu ji ai lokaci ya karfe nawa yake yi. Ne da wani abu wallahi yake. Dukkanin wanda ya balaga ba shi da gemu munafiki ne. Inna ilaihi raji'un. Yaro aiki ja. Ba za a yi abin nan da ni ba. Baba dan Allah na riga na tara. Ka tara amma munafiki ne ba ka da gemu. Ina kake ce min munafiki? A'a ai malam ne faɗa kuma abin da malam ya faɗa kaga ai dole ne. Dan Allah dan annabi baba amun dan Allah dan Allah tashi ka bani gudi kada ya abin da malamin nan ya ce gemu magana ake ta gemu ba ka da shi tashi ka bani waje dan aka zo aike na ai